ba mamaki kafin ku zo ko kuma idan kun koma gida yau za ku ga abin da ake ta yada a social media. Wasu daga cikin kafafen yada labarai akwai masu yada shari, akwai masu yada alheri, akwai makarita, akwai masu niyyar bata sunan mutane, akwai masu tada kura da kokarin raba kan al'umma. Kuma malaman ku suna kokari wajen isar da gaskiya da faɗan alheri. Nema ake koyaya a samu wani abu da za a soki malami a yada a zaga. Abinda social media suka kware shi ne a rika samun personalities, mutane masu mutunci, ana yada shari a kansu, ana cin mutunci. Kwanan nan aka samu wani hoto na ƙarya aka liƙa wani bidiyo, ana wani biki ana rawa, aka samu wasu marasa tsoron Allah suka ce wai Malam Aminu Daurawa ne yake rawa da matarsa a wani biki. Dole aka sa malam ya kuma gidan rediyo ya ta bayani cewa wallahi ba shi bane. Kuma abin bakin ciki shi ne, mu abin da yake damu, wai kai kana matsayin mutumin kirki sani, idan ka ga an yada sharri kuma kai ma wai sai ya zama wai tare da kai ake yada wanda sai kan yada wanda aka wani sharri akan malamin kan jira ma gaskiya ne, ya kamata kai kowa da kansa, ya kamata kai dirijin nasa. To misalai da yawa a cin mutuncin malamai da ɓata sunansu to yana nan. Kama mai yada labarai, social media suna kuma makiya wanda ba sa so. Malamai sun shahara da karantarwa da da'awa da mukamara suna nan gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi, amma ana bibiyar su, ana so a ga wani abu da cikin da suka yi a yada. Abin da ya faru shi ne federal government a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa da matarsa sun gayyaci malaman addini duk Najeriya da baki ɗaya da kudu da arewa na kowace ƙungiya, ahalus suna da wanda ba ahalus suna ba, da kaza da kaza da sauran da wasu jami'ai na gwamnati. A yau din nan Abuja a Bila a ƙarƙashin jagorancin ita matar shugaban ƙasa akan wannan matsaloli da suka dame mu a nan arewa, musamman Kano, sace mana 'ya'ya da aka yi da ake ta yi, abin ya ci ya ci ya dame ta kwarai da gaske. Ta bibici malamai ta sa aka yi musu waya, kuma tana jin duk wannan karatukan da muke duk ana kai musu, a cikin shugaban kasa duk ana kai mai yana idan mun yi tara da su ci, mun musu addu'a su, mun musu ba daidai ba ne su ci. Da aka sa ta san cewa malamai su ne suke ta magana duk Najeriya. Wannan lalura da ta same mu aka sace mana yaya, ba wanda ya ta magana mun ba malamai ba. 'Yan siyasa sun yi na su yi shiru, sai sun zo neman ƙuri'a ko za su ce suna son su. An ji an haɗu malamai kala-kala daga jihohi da wurare da dama. A cikin taron akwai Shek Abdulwahab Imam Al-Sunna, akwai Shek Ben Usman, akwai ɗan uwa Malam Abubakar Mukhtar da Yola, akwai Mamal Lawan Abubakar, akwai ɗan uwa Malisa Ishaq. Akwai mutane da yawa a ɓangaren ɗariƙar Kadiriya, akwai Shek Bazula Khalifa, wakilin Khalifa na gidan Kadiriya, na jiyawa gidan Kadiriya. Akwai ɗan gidan Shek Dahir Bauchi daga Bauchi, akwai shehi daga nan Kano shi ma da yawan kinci ɓangaren Tijjaniya. Akwai wasu personalities da ba zan faɗi sunansu ga baki ɗaya ba. A Lagos akwai Imam ɗinsu ya zo, Nasarawa wane ne ya zo, mutane Kebbi da imamai da malamai sun zo su, wurare da yawa. Da za mu shiga tun da wuri ne babban wuri, ba a bari a shiga da waya, duk aka kwace wayoyi, sai jami'an tsaron da suke ciki. An yi taro lami lafiya da abin da aka yi. An ce ne za a yi magana a kan larurar ke damu, sace-sacen yara da corruption
corruption. Malamai da yawa sun yi kalimat da abin da ya shafi zalunci, da abin da ya shafi waya, da abin da ya shafi zaman banza da musulmi, kuma duk ana magana ne akan musulmin arewa ko musulmi ga baki da Najeriya. Wannan ciwuka suke damu, an karkashe ma Boko Haram, an karkashe ma kidnapping, ana jibin mu kuma da an dawo ana tsince mana yaya, ana sace mana yaya. A yau din nan sai da aka kama wata inyamura ta saci yarinya a wata shida. A jiya kai a airport. A yau din nan sai da aka kama wasu inyamurai sun kama 'ya'yan musulmi guda 6 za su gudu su Lagos. Kun san me yasa? Sun san ana ta magana ba za a yi komai ba, kuma suna da wakilan da suke taimakon su. Yanzu wani daga cikin sarakunan ma'anar bayanin da yake ta yaduwa a social media shi ya fito ya yi bayani, ka duba halin da muke ciki, ciwon da muke ciki, fitowa ya yi bayani ya ce duk iyayen da aka sace musu ya su kamata ya yi ma gwamnati ta ɗaɗɗaure su ta sa su a kudu. Haka yi ba. Sai kuma ga magana mai martaba sarkin bici, shi kuma Allah ya masa albarka. Sarkin bici Allah ya maka. Ya ce shi kuma yana kira ga hukuma lallai sai an dawo masa da 'ya'yansa da jikokinsa ya karo da aka sace a gare shi. Wallahi kuma bai. Shi kuma wancan cewa yake yi a kama, in yana da yadda zai ga sai ya kame su gaba ɗaya ya daure su. Iyaye. To kaga saurara. Za mu zo mu yi bayanai, kar ku damu wannan ku ajiye wannan wani abu ne mai zaman kasa. Za mu yi lakcoci da bayanai da 'yan jarida da komai mu faɗi matsayin mu, kuma duk wanda ya ba daidai ba sai mun yi bayanin ba daidai ya faɗa ba. Duk wanda yake son girma ya kare girmansa da darajarsa da kansa ya kare balle shi. Ga abin da al'umma ke damun su kuma ga inda suke tafiya can. Kuma wani mutum guda ɗaya ba da yake masu ne kowa ya shi. Allah ya sani muna biyayya, muna ladabi, muna faɗan alheri, muna addu'a, amma wallahi ba za mu bari a zo a mana kisan mun buge a cuce mu, a duke mu a hana. Kuma wani ya zo buɗe baki a irin wannan yanayi yana gaya mana bakar magana. An ɗebe ayan mu a mai da su Allah. Waya an bari yara suna almajiranci. To in an bari yara da suna almajiranci, yanzu dan Allah duk yaran da aka yi ba almajirai, wallahi ba almajirai bane. Wani akwai wa gidansa aka kama shi. To in an bari yara suna almajiranci ne, to shikenan yarinyar da aka sace ta kuma yau ko jiya aka sace ta da wata shida, ita ma almajira ce? Wannan cikin magana ce wannan. Wannan ba shi ne ke so da yi magana ba. Wannan shahid shi ne mun je mu isar da sako wa federal government cewa a matsayin mu da muke karantarwa a Kano muna neman gwamnati ta yi mana adalci akan wannan abu. Kuma ni na yi kalma, ni na yi wa'azi, ni na yi bayani akan kwaya da wannan harkar yara. Yana nan da sauti na da bidiyo na wanda suka ga NTA ko na makamancin wannan sun ga abu. Daidai gwargwado mun yi faɗi gaskiya iya abin da za mu iya faɗa a gaban turakun ƙasar da baki ɗaya da yadda da amincewar shugaban ƙasa. Aka ce mu zo mu faɗi abin da ya kamata ko mu ba shawara, kuma mun yi bayani. Bayan mun yi wannan magana mun gama, sai ga shi wasu sun fito, mun fito ko sai aka ba ka ta ɗaukan hotuna. Bai ke wata shirin ba, bai ke wata Sheikh Usman, a ɗauki hoton na, a ɗauki hoton Malam, a ɗauki hoton wannan, duk sai aka ba ka hada. Sai aka ɗauki hoton ɗan gidan Sheikh Ahmed Bauchi, aka ɗauki hoton wani, aka ɗauki hoton kaza, sai aka ce yau ga malaman suna nan sun haɗa bila sun je sun yi taron maulidi. Yanzu ne da zan zo
an hana kowa ya shiga da wayarsa, amma sai da aka bari mun fito muna tafiya, ni ban sani ba, wani yake gaya mu ashe an biyu ana ta ɗaukan hoton, ana ɗaukan hoton, muna nesa ana ɗaukan hoton, sai aka je aka haɗa, aka ce an haɗu gwamnati ta kira mu an yi maulidi saboda a bata mana suna. Yanzu na san za a yi ta yaɗa abu ne, shi yasa na ɗan yi wannan ɗan kilif ɗin dan ya shiga, wato Allah ya sani ga abin da ya kai mun je ne mu nemar wa kanmu yanci, mu nemar wa al'ummar musulmi yanci. Harkar kwaya da aka samu a gaba musamman a Kano, harkar kwaya da aka nema a lalata matasan, harkar sace mana 'ya'ya, harkar corruption, harkar ta'addanci, waɗannan abubuwan su muka je muka yi bayani. Sheikh Abdulrahman Hafizahullah shi ya fara yin magana, ya yi magana akan lalacewar tsaro security, ya ba gwamnati shawara. Sheikh Muhammad bin Usman ya yi magana akan takawa, jin tsoron Allah, akan mulki da shugabanci. Mutane kasa suna nan a gaban su suna kallon sauran malamai. Ni ma na yi bayani akan abin da ya shafi wato harkar shaye-shaye da harkar kwaya. Duk wannan bayanan da muka yi na alheri ba a ɗauka aka yada ba, kawai sai kuma aka ɗauko wani abu don a bata wata suna aka faɗa. Allahu shahid. Kowa ya riga san matsayin mu, ya san aƙidar mu, ya san matsayin mu. Su kansu yan uwa da muka je da su shekunai da waye sun san aƙidar, mun san tasu, mun zauna tare mun yi wasa da dariya da komai da komai. Amma in an zama wa aƙida kowa ya rike nasa. Ya hana mu haɗa kanmu akan abin da zamu ce mu kasa. Idan mun zo bayani kowa ya yi bayanin abin da ya fahimta. Ina fata ana fahimta. Mun ci abinci tare, mun tattauna, mun yi wasa da dariya, mun tattauna akan lalurar ƙasa. Alhamdulillah. So babu wanda zai ce dan ya gan mu a tare ya zo ya bata mana suna ko ya ce kaza, ko su ma dan cin za a ji ana zagin su. Yanzu su ma na za a ce ai sun yi sauki, sun yi sakaci, yanzu da an gansu da malam wani a kansa malam wani ya kamata mutane da suna da bidiyo. Yanzu wani da sace yara ta shafi ɗan izana ne, ta shafi ɗan ɗarika ne, ta shafi wani, ba dole mu haɗa ƙarfi da kyauwa. Akwai inda muke haɗuwa, akwai inda muke rabuwa. Wannan shi ne hakikanin abin da ya faru. Yau ɗin ne ya faru, yau ɗin nan wannan rigar da ka gani da ita ne ke ta gani ana ce a sun tafi gobe sun tafi gobe. Allah ya sa wannan dalilin samun lada ya gari, ya sa dalilin samun ɗaukaka ne gari. Kuma an yi wa ƙasa addu'a Allah ba da lafiya da zaman lafiya. Shugabanni Allah ƙara musu tsoron Allah da tausayi. Zaluman cikinsu Allah ya shirye da su. Wallahi tallahi mun gaya musu